Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Mijin Haneefa, wanda yake zuwa muku a duk ranar Laraba, wallafar Sami. Sunana Shukura, wacce ni ce zan je akalin shirin a halin yanzu. Masu sauraro idan ba ku manta ba, a cikin satin da ya gabata mun tsaya inda Haidar ya aiki ɗan masanin da ya kira masa su Shema'u domin ya tambaye su waye ya taɓa mishi motar shi, inda yake cewa I am talking to you idiot, ya sake daka musu tsawa, who among you touch my car? Ya dubi ɗan masani ya ce, oya, start from job, sannan ya shiga zuge belet ɗin jikinsa. Nan su Shema'u suka shiga kuka suna roƙonsa, please yaya Haidar, we are sorry please, ko a jikin shi. Haka ya shiga zuga musu belet ɗin suna ihu, suna ba shi haƙuri. Sai da suka yi laushi sannan ya tsagaita. Sadiya da ta ji azaba sannan ta ce, wallahi yaya, Haneefa ce, dama cewa tai sai ta rama abin da ka yi mata. What? Ya furta da mamaki. Lallai ma, raini ya shiga tsakanina da wannan yarinya. Ya dube su ya ce su je, an duk wanda ya ce Haneefa tana side ɗinsa sai ya karya yarinya. Sim suka wuce suna goge hawayen idanuwansu. Ya mai da dubansa ga Haneefa, wacce 'yan hanjin cikinta suke kan ƙugi. Shikenan, yau ita kam ta mutu. Juyawa cikin ɗakinsa ya ce, biyo ni, babu musu ta bi bayansa, gabanta na faɗuwa. Ruwan sanyi mai ƙanƙara ya shiga cirowa daga cikin firij, yana kallonta, sai da ya ciro guda 5. Gaba ɗaya buɗe batul ɗin ya ɗauko belt, ya nannaɗe a hannunsa, ya ƙura mata ido, wani mugun tsananta yake ji. Ke! Ya daka mata tsawa, a razana ta ɗago idanuwanta da suka yi raurau, tana dubansa. Na miki kama da wanda zaki raina, kasa cewa komai tai, sai ɓari da jikinta ke yi. I am asking you, you piece of trash. A hankali ta soma girgiza kai. Murmushi ya gami da ɗauko goran ruwan sanyin, ya shiga juye mata a jikinta. Gashi dama lokacin sanyi ake yi, take ta shiga ɓari haɗe da ƙwallon ihu. Wani wabon madi ya ɗaura mata ya ce, shut up, idan kika saki kukanki plus goron ruwan sanyi ɗaya, don haka gwara ma ki shiru. Kuka take tana barin sanyi amma Haidar ko a jikinsa babu alamun tausayi a tare da shi. Bayan wannan azabar da ya gama yi wa Haneefa, yana ji yana gani tana rawar sanyi, ya ce maza ta kwashe wannan kayayyakin da ya zubar. Haka ta ɗauko mofa ta shiga goge wajen, ga sanyin AC, ga na gari, ga kuma na ruwan jikinta. Ta gama gyara wajen tsaf, sannan ya fito da kayan wardrobe ɗinsa, ya ce ta gyara masa su. Tana gani ya ɗauki kiw ɗin motarsa ya fice gami da kulle ta a cikin ɗakin. Tsugunnawa ta yi a wajen tana rera kuka, wani mugun tsanan yaya Haidar na daɗa fisgarta. Ko da momi ta tambayi su Shema Haneefa, sai ce mata suka yi tana shashin inna, don haka momi bata kuma bin ta kansu ba, don ta san wata rana sukan kwana wajen kakar tasu, musamman Haneefa 'yar lele. Yana fita bai zarce ko ina ba sai gidan abokinsa Saif. Haidar, sojan ruwa yau ɓatan kai, na ganka a gidanmu, cewar Saif, matashi kyakkyawa mai ji da kuɗi da class. Ka fara halin naka, wallahi ka sa tsiya zan juya. Haidar ya faɗa sanda yake ƙoƙarin zama bisa kujera. Hannu Saif ya miƙa suka gaisa kafin ya ce, mutumina na san ka ne, ba a ganin ka sai da dalili. Idan ba new series na ce maka na samu ba, ba zan ganka ba. Anyway, yaushe ka zo? Last week, an gobe zan wuce insha Allah. Haba dai, so soon? Wallahi, na yi receiving urgent call ne from my boss, ɗazun nan. Dariya Saif ya ƙyalƙyale, ya kana ya ce, ina illo ɗinka mana? Ya yi tsaki, don't ever start. Dariya Saif ya ƙyalƙyale kana ya ce, ka ce illo ɗinka mana. Tsaki ya ce, don't ever start. Ko na rasa mata, ai ba zan auri Latifa ba. Kawai dai tana ɓata lokacinta ne,
To wai ni yaushe ma nake da lokacin wasu mata, I don't think suna ajanda ɗina, kawai so nake yi na yi kusa da dad ɗinta, cause I am spying on him. Saf ya tsare Haidar da ido, sannan ya ce, ka san Allah zai taimaka maka idan ka yaudari yarinyar nan, ka duba fa ka ga how far she is dying for you. So, ni na ce mata ta so ni, beside, ni ban taɓa ce mata ina son ta ba. In the first place, kawai dai tana shirmenta ne. Sab zai yi magana, Haidar ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu ya ce, ka ga malam, let us change the subject, if not, na yi tafiyata. Murmushi Sab ya yi, gami da ɗauko musu taɗin series ɗin da suke kalla. 24. Hira sosai suka sha da Saif har suka yi sallan magariba. Karfe 7 Haidar ya miƙe don tafiya gida tare suka fito da Saif suka nufi gidansu Haidar. Tun bayan fitar Haidar, Hanifa ke ta cin aikin gyara masa wardrobe, sai da ta shirya komai ta mai da su mazauninsu. Ga wani irin zazzaɓi da ya sauko mata lokaci guda. Karkarwa take tana numfashi da ƙyar, abun kamar wasa, nan fa ta ji ba ta iya ɗaga ko da ɗan yatsanta ne, a haka ta zube a gurin sumammiya. Yana zura ki jikin ƙofa, gaban shi ya yi mugun faɗuwa, sai yanzu ya tuna da Hanifa, ɗaya saurin ƙarasa buɗe ƙofar, gami da shigewa bedroom. Kwance ya ganta a ƙasa kamar ba ta numfashi, gaba ɗaya ya kiɗime, ya ƙarasa ya shiga jijjiga ta yana ambaton sunanta amma shiru. Sab da ke zaune a falo ya ji shirin Haidar ya yi yawa, ya miƙe ya nufi ɗakin da sauri, ya ƙarasa, ganin Haidar na shafa wa Hanifa ruwa. Lafiya friend, me ya same ta? Ɗauko kaki na kai mu asibiti. Please Sab, she is running out of conscious. Saif kam tuni ya yi mutuwar tsaye, yana bin Hanifa da kallo, tun da yake bai taɓa ganin kyakkyawa kamar Hanifa ba, a fili ya furta, God have mercy. Cikin kuluwa Haidar ya ce, don Allah ka wuce mu je kar ta mace min anan. Da sauri Haidar ya aza ta bisa kafaɗa suka nufi asibiti. Gaba ɗaya sun yi jugum-jugum suna tunanin baby sister ɗinsu, har yanzu bata dawo daga gurin yaya Haidar ba, ga su sun ji fitar motarsa, ko wani irin azaba yake mata? Sai Allah, suna a haka momi ta turo ƙofar ɗakin, ganin su ta yi gaba ɗaya kamar marasa lafiya. Ku kuma lafiya? Me kuka zauna haka? Ba komai momi, Shema ta fari cikin ƙarfin hali. Har yanzu Hanifa tana sashen inna ne? Momi ta tambaya. Kame suka soma, daidai nan wayan momi ta ɗaururi. Daga ɓangaren Haidar ya ce, Momi, dama muna asibiti ne, na kawo Hanifa ba ta da lafiya. Hanifa kuma ta faɗi sanda take fita daga ɗakin. Su Shema kuwa kallon suka shiga yi wa junansu. Sadi ta ce, ba ku ji wayan da momi take yi da yaya Haidar ba? Kadda ya ji wa Hanifa ciwo. Haba dai, sai dai ba ta da lafiya, amma ba zai mata dukan kisa ba, Shema ta faɗi. Shi yasa nake kwaɓarta ai, kwata-kwata Hani ba ta jin magana, ta fiye tsaurin ido, yanzu ga irin ta nan, su sojoji ba su da imani ko kaɗai, ina gama idan za ka shiga soja sai an maka allurar zalunci. Sumi ta faɗi sanda take ƙoƙarin ɗaura ɗankwali. Mu ji menene, gaba ɗaya suka fice suka bi bayan momi. Salati inna ta so mai, to me ya same ta har da ba ta gado a asibiti? Momi ta ɗauko mayafin inna gami da rufa mata ta ce, mu je asibitin mu gani, Sara direba na jiran mu. Har suka isa mota, inna bata daina zuba salati ba. Bayan an ɗaura mata ruwa, Dokto ya buƙaci ganin Haidar, don haka ya rage daga Hanifa sai Saif a ɗakin. Saif ya ƙura mata ido yana kallon tsantsan kyau da kuma kamanninta da Haidar. A ran shi yake raya, anya ba dukan yarinyar nan Haidar ya yi ya kulle ta ba, don ya san irin tsoronsa da ƙannensa ke ji. Ya matso kusa da ita yana kallon kyakkyawan fuskarta. A hankali ya furta, Allah ka nufe ni da zama mijin Hanifa. Daidai nan ta soma atishawa. Da sauri Saf ya matso yana mata sannu. Ƙoƙarin tashi ta shiga yi, Saf ya rige ta don kuka kawai take yi. Sorry Hanifa, kina son wani abu ne? Ɗagowa ta tana kallon Saf, ta gane shi, abokin yaya Haidar ne. Kana ta ce, ina ne nan, ni ka kyale ni, wajen momi zan je. Ta sake masa wani sabon kukan. Daidai nan aka turo ƙofar ɗakin, inna ne da momi. Gaba ɗaya suka iso kan Hanifa, ba su kula da Saf da ke zaune gefe ba. Inna ta rungume Hanifa tana faɗi, me ya same ki yar jikalle? Sai sannan momi ta kula da Saf. Sannan suka shiga gaggaisawa ya ce bari ya kira Haidar yana ofis ɗin doctor.
Kasa ce masa komai Haneefa ta yi, sai kwanciya jikin inna da ta yi. Suna a haka Haidar suka shiga ɗakin, ya nemi waje ya tsaya yana masu momi sannu da zuwa. Suna hada ido da Haneefa kuwa wani mugun kallo ya watsa mata ba tare da ya ce da ita ko sannu ba. Har cikin jini da tsoka ta tsana Haidar. Ta tsane shi like hell. Magunguna Haidar ya ajiye saman durowa ya kalli momi ya ce, ga magunguna ɗin nan momi, ina ga gobe za su yi discharging ɗinta. Momi ta amsa da to kana ta ce, wai me ya same ta ne Haidar? Ya ɗago ido gami da narka mata harara. Ya yi sa'a ita ma shi take kallo. Take ta kau da kanta gefe ba tare da ta ce komai ba. Momi sanyi ne, wasan da suka saba yi da ruwa ne da shan ice cream without a limit, shi ya sa mata cool ɗin. Ya ƙarashe yana hararta, da mugun mamaki Haneefa ta ɗago, tana dubansa, ta galla masa harara, ta sunkuyar da idonta ƙasa. Ita kam anya Haidar yayanta ne, kai ko dai ita ɗin ba 'yar gidan ba ce, take ta ji ƙirjinta na bugawa da sauri da sauri. Ƙarfe 8:30, Haidar da Sef har ma da momi suka nufi gida bayan sun bar inna a wajen Haneefa. Misalin ƙarfe 10, Haidar ne ke shiri tsab cikin kakinsa na nebi, ya yi matuƙar kyau, kayan ba ƙaramin karɓarsa suka yi ba, ya gama ɗaura belt sannan ya ɗauko cap ɗinsa ya saka, ta zauna ɗas a kansa. Wayyo, come and see handsome. Momi na zaune bisa darduma ta idar da sallar walaha, Haidar ya yi sallama da murmushi saman fuskar shi. Ta amsa masa, ya ƙaraso gami da zama bisa stool. An fito baban Abba ta tambaya sanda take dubansa cike da so da ƙauna. Momi na fito, flight ɗin 11 zan bi. To kun yi waya da Abbanka ne? No, na kira bai ɗaga ba, but zan sake kira before na tashi. Okay to, ko za ka ci wani abu ne? Ka ga fa just coffee ka sha. No mommy, I am okay. Bana jin yunwa. Shikenan son, Allah ya maka albarka, ya kuma tsare hanya. Amin momi, na gode. Tare suka fito har bakin parking lot, Sale direba na ganin su, ya taso da sauri yana faɗin, Hajiya ina kwana? Momi ta amsa sannan Sale suka gaisa da Haidar, ya karɓi kayan shi, gami da sawa a cikin boot. Har ya shiga mota, Momi ta jiyo ta ce, karfa ka mance, ku bi ta asibiti ka duba Haneefa, sannan ka yi sallama da inna. A takaice ce, to Momi, insha Allah, sannan Malam Habu ya hangame musu gate suka fice. Tun shigowar Haidar cikin asibitin, wata nurse ke binsa da kallo. Kakin nan ba ƙaramin karɓarsa ta yi ba, kaman domin sa aka ƙera. Shi kuwa gogon ya san suna kallonsa, don haka ya ɗaura fuskan nan tamo kamar bai san kalmar dariya ba. Hakan sai ya zame masa fashion. Yana tafiya kana jin sautin tafiyan nasa, irin ta mazaje cikakkun sojoji. Takalmin ƙafarsa ya ƙara ma tafiyan nasa sauti mai daɗi da kuma kyau. Wani hanya Kaftin AA ya nufa, ba mata kawai ba, har ta da maza sai sun bi shi da kallo, don kuwa kwarjininsa da kyansa ya zarce bayani. Tana zaune tana shan Lipton, ya turo ƙofar gami da shigowa. Bata ɗago kai ba, don a zatonta nurse ne ko doctor. Ƙamshin turarensa ya tabbatar mata da shi ne, don kuwa wannan ƙamshin nashi ne wanda ta ji shi a wardrobe ɗin shi jiya da take gyara masa kaya. Da sauri ta ɗago don tabbatar wa idanta, shi ɗin ne kuwa yana tsaye ya haɗe rai, kamar bai san kalmar dariya ba. Baki a tura ta ce, ina kwana yaya Haidar? Sanda yake shigowa cikin ɗakin kamar ba zai amsa ba, sai kuma ya amsa a takaice, gaban gadon da take kai ya ƙaraso, ƙirjinta sai dukan uku yake, a ranta take addu'ar, Allah ya sa ba kashe ta ya zo yi ba. Hannu ya sa ya ɗago haɓarta yana mata mugun kallo, ita kam kasa kallonsa ta yi, don kuwa sosai yayin nata ke mata kwarjini, sannan ta tsani ko da ganin fuskarsa ne. Jin yadda jikinta ke karkarwa ya tabbatar wa Haidar, Haneefa ta shiga makarantar ta nutsu, ya yi wani murmushin mugunta kana ya ce, next time, don't try to mess with me. Wannan kaɗan ne daga cikin irin horon da na tanadar wa marasa kunya irinki, on useless kawai, mai kama da mayu. Ta ɗago ido tana kallonsa, ya daka mata tsawa, bar kallo na da ido kamar na mujiya. A ranta ta ce, ai na ga dai da kai da Abba muke kama, kai ma naka kama da na mayun yake. Inna ta turo ƙofar bayi, tana faɗin, likita ne ya shigo? Murmushi Haidar ya sakan mata sanda take goge fuskarta yana faɗin, tsohuwa, ko na zo na riƙe ki ne, kin san jikinki babu laka, yanzu kin tafi. Ka ci gidanku Ali, wannan ƙafa tawa da kake gani, ras take,
gudun da zan yi ma ba za ka yi ba. Haidar sai dariya yake, Haneefa kuwa cewa ta yi a ranta, mugu kawai, ji kaman ba shi bane ya gama ɗaure fuska yanzu. Inna ta ga yadda jikan nata ya sha kyau cikin uniform ɗinsa, ta wage baki tana faɗin, a'a, kaga soja marmari daga nesa, ta faɗi sanda take zama bisa kujera. Murmushi Haidar yayi ya ƙaraso gami da gaida Inna. Ba dai yau za ka tafi ba, don na san kana saka wannan uniform ɗin naka, to tafiya ne za ka yi, ko za ka wani taro. Ya ɗan dara kana ya ce, tsohuwa kenan, ki ce ba ki son tafiyan nawa. To ai kai ne, idan ka tafi sai ka shafe rabin shekara, mutum kullum a saman ruwa kamar kifi. Ya ƙaraso gami da riƙe hannayen Inna ya ce, ba jimawa zan yi ba tsohuwa, wata 6 kawai zan yi. Haneefa a ranta ta ce, Allah sa ma kar ka dawo, ka yi zamanka a can mugu kawai. Hira sosai suka sha da Inna, karfe 10:30 ya miƙe yana faɗin, to tsohuwa, zan wuce, kada na makara. Inna ta miƙe tana faɗin, to ba za ka ci wani abu ba? Girgiza kai yayi ya ce, no, ba zan iya cin abinci ba a nan, zai dame ni, yanzu ma a ƙoshe nake. Baki Inna ta wangame tana duban sakana ta ce, ka ji da shi, mu je ni in raka ka. Ya murmusa yana wani kashe ido ya ce, ba ki so wata ta ƙwace miki ni ne? Gashi tun shigowa na 'yan mata ke bi na da kallo. Dariya Inna ta yi ta jawo shi jikinta, ta san za ta yi kewan jikan nata sosai da sosai. Suna ficewa Haneefa ta ja tsaki a hankali, sannan ta ce, har da wani wai ba zai iya cin abincin asibiti ba. Ta kwaikwayi yadda ya yi magana, no, it is irritating, ta ja dogon tsaki. Kana ta ce, Allah raka taki gona, azzalumi kawai. Fitar Haidar da kaɗan su Shema da suka shigo da uniform ɗinsu a jikinsu daga school suke, da yake Friday ne, gaba ɗaya suka yi kanta suka rungume. Inna ta ce, don Allah kada ku ƙarasa ta mana. Sumi baki ta ture ta ce, kai kakus, we miss her a lot ne fa. Sati ta riƙo hannunta ta ce, baby sis, how are you feeling now? Masu sauraro duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.